wa'adin da hukumar zabe mai zaman kanta INEC ta bada nan mika sunaye wanda za su yi wa ƴan takarar shugaban ƙasa mataimaki. Ɗan takarar APC Bola Ahmed Tinubu ya ware sunaye mutane biyu. Jama'a barkamu da haka, barkamu sake saduwa cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Arewa Media ga kakkon kumanta guda da subscribe. Ga cikakkun labaran kamar haka. Jaridar Punch ta rawaito cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC ya zaɓi sunayen tsohon gwamnan jihar Borno da gwamna mai ci na jihar. Majiyoyi daga cikin jam'iyyar sun kuma tabbatar da cewa da farkon sunan gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i na jerin sunayen saboda rawan da ya taka wurin nasarar Tinubu a matsayin ɗan takarar APC, amma daga bisani masu ruwa da tsaki sun cika sunansa. Mutane biyu da ake kyautata zaton za su yi wa Tinubu mataimaki su ne Senator Kashim Shatima, tsohon gwamnan jihar Borno. Kashim Shatima yana cikin waɗanda ke goyon baya ɗan takarar APC sosai. Shatima ya nuna biyayyarsa kwanaki kaɗan kafin zaɓen fidda gwani a wani magana da ya yi, inda ya nuna baya goyon baya Yemi Osinbajo. Shatima a martaninsa kan fitowar takarar Osinbajo, yayin da ya bayyana mataimakin shugaban ƙasa a matsayin mutumin kirki, ya ƙara da cewa mutumin kirki ba sa zama shugabanni na gari, amma sun fi dacewa da tsaye da guguru da ice cream. Bugu da ƙari, wani ma'ajiya daga ɓangaren Tinubu ya ce Shatima ya daɗe yana goyon bayan Tinubu. Na biyu, gwamna Babagana Zulum. Duk da cewa ya lashe tikitin takarar gwamna na APC a 2023 a jihar Borno, ma'ajiyoyi na cewa ana ƙoƙarin tsayar da Babagana Zulum a matsayin mataimakin Tinubu. Duk da cewa dai Zulum a baya ya ce ya fi son ya ci gaba da zama gwamna a yanzu a lokacin da aka yi masa tayin takarar shugaban ƙasa ko mataimaki. Amma na hannun daman Tinubu, wanda ya magana kan batun, ya tabbatar da cewa idan ɗan takarar shugaban ƙasa na APC zai yanke shawarar ƙarshe kan wanda zai masa mataimaki idan ya dawo daga Faransa. Ya ƙara da cewa a halin yanzu mutane biyu ne suka rage a jerin sunaye wanda Tinubu zai zaɓa su yi masa mataimaki, kuma zai yanke shawara ne da zaran ya dawo. Wata ma'ajiyar ta ce idan an zaɓi Zulum a matsayin mataimakin Tinubu, batun tikitin Musulmai da Musulmai zai rage. Ta kamar ƙarƙashin labaran, ka kuma ta guda na subscribe.